Kana so ka aure ni? To ga dokokina kamar haka. Na farko, aurena babu dina, babu bidi'a, babu something dai abu, babu shi. Ka ji ɗaya? Babu kayan lefe. Ka ji biyu? Sannan na uku, idan aka ɗaura aurena da kai, za ka zo ka ɗauke ni, mu tafi daga ni sai kai gidanka. Ka ji uku? Na huɗu, sai ka yi alƙawari za ka yi min kishiyoyi uku. Idan kuma kana da mata uku, to shi ke nan. Na biyar shine ka tabbatar kai dogo ne. Me? Sannan kuma kana da, me ake cewa kamar ustas ustas ɗin nan. Oh babe.